Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen C News Hausa. Rahotanni suna nuna cewa an ƙara samun masu cutar coronavirus guda 8, jimlar da ya haɗa guda 97 kenan a halin yanzu a ƙasar Najeriya. Hukumar takaita yaduwar cututtuka na Najeriya wato NCDC ta sanar da cewa an samu ƙaruwar mutane 8 da suka kamu da cutar coronavirus wato COVID-19 a Najeriya. Hukumar ta bayyana hakan ne a shafin ra'ayinta na Twitter a ranar Asabar inda ta ce an tabbatar da mutane 8 sun kamu da cutar COVID-19 a ƙasar Najeriya, 2 a Abuja, 4 a Oyo, 1 a Kaduna, 1 kuma a Osun. Misalin karfe 10:40 na ranar 28 ga watan Maris an samu mutane 97 da aka tabbatar sun kamu da cutar COVID-19 a Najeriya. An sallami 3, 1 kuma ya riga mu gidan gaskiya. Ga sunayen jihohin da suke ɗauke da cutar coronavirus. Lagos tana da adadin mutane 59 wanda a halin yanzu suke ɗauke da cutar coronavirus. Birnin tarayya Abuja na da mutane 16, Ogun na da mutane 3, Enugu na da mutane 1, Ekiti 1, Oyo 7, Edo 2, Bauchi guda 2, Osun 2, sai kuma guda 1 a jihar River. Bayan ga River kuwa an ƙara samun 1 a Benue da kuma jihar Kaduna. Ci gaba da kasancewa da C News Hausa don samun labarai dangane da cutar coronavirus wato COVID-19.